70 cikin 100 a ɓangaren tarbiyya, wato kasancewar kin yi kusanci da yara a kowane lokaci. Sannan kuma wato tun suna ƙanana yara zuwa har girmansu, wato ke ce dai za su yi sabo da ke ce za su yi zama tare da ke. Don haka fannin tarbiyya to uwa ce ta hiba da wato kulawa sosai, ta hiba da gudunmuwa. Sai ce to kaso kusan 70 cikin 100 na uwaye ne mata kenan, amma kaso 30 cikin 100 sai a ba namiji, kasancewar shi uba baya zama, ba da lokaci ta yadda zai samu haya tarbiyyantar da yaran gida kenan. Shi yasa mata suna da wato rawar da za su taka a ɓangaren tarbiyya idan har suka san abin da suke yi, wanda abin da ya kamata tun harko kamin a zo ga cewa an samu iyali da ba su tarbiyya, abin da ya cancanta ga mutum shine tun lokacin da za shi yi aure sai ya kokarin neman mace ta gari, ta yadda za a samu tarbiyya ta gari. Duk lokacin da mutum zai aure to ya tabbatar da ya nemi mace ta gari, wadda ita ce za a fatanta ba yara tarbiyya. Shi yasa a wani hadisi da annabi yake ba da labarin yin aure, idan za a aure wacce ta cancanta aura, sai annabi ya ba da labari cewa ana auren mace akan abubuwa guda 4. Galiban mutane sun yi amfani da wannan abubuwa guda 4 a wurin zaɓar matar da za su aura. Abu na farko ya yi bayanin wasu sukan auri mace don kyawunta. Mahi yawancin mutane za ka ga wasu mazajen sun yi kula da kyan mace ne sai su aure ta don kyawunta. Wasu kuma suna kula da nasabarta, dangantakar ta, kasancewar ta ɗiyan mayya ce, ɗiyan masu mulki ko masu sarauta ko ɗiyan mayyan mutane sanannu, tana da dai wata wato dangantaka mai girma kenan. Wasu sukan kallon wannan sai su auri mace don wannan. Abu na uku, wasu kuma suna kallon mace don dukiyar gidansu, ko tana da kuɗi ita ko kuma gidansu akwai kuɗi, ɗiyan masu hali ce, masu dukiya, sai a neme ta don wannan. Galibi mutane suna kallo wannan abubuwa, musamman a wannan lokaci namu na yanzu. Kuɗi, milki ko kuma sarauta ko matsayi ko kuma kyawu, duk galibi wanga abin ne mutane suka yi su. Amma a ƙarshe sai annabi ya ce ana auren mace kuma dan addini. Wasu sukan kalli addini kawai su aure mace, ba ruwansu da kyawunta ko kuɗinta ko matsayinta, in dai tana da addini za su aure ta. To kuma sai annabi ba da shawara cewa alaika bi zati din, in dai za ka aura ka aure mai addini, to wannan shi zai sa ka samu kwanciyar hankali da natsuwa a tare da ita. Amma muddin ka kalli wancan abubuwa guda 3, kyawu, kuɗi, matsayi, wani abu, to za a zo ko dai su ƙare wannan abubuwan ko su ragu, ko kuma ya zamo wato duk da akwai su amma dai babu jin daɗi a ciki, saboda ba ta da addini. Dan tana da kyau ba ta da addini, ba ta da kyan hali, to za ka sha wahala. Tana da wato kuɗi ba ta da addini, za ka sha wahala. Tana da matsayi ko gidansu akwai mulki da sauransu, za ka sha wahala in dai ba ta san addini ba, sai ka sha wahala kuma babu wata natsuwa da kwanciyar hankali a irin wannan. Sannan suna yiwuwa in ka so ta don wannan su ƙare a waye gari babu wannan abun, to kaga za a samu matsala, ko su ragu. Da suna da kuɗi yanzu sun rage kuɗin babu su, ko tana da kyau da kyan ya ragu, ko suna da wani matsayin ya ragu, to kaga wannan sai kawo matsala. Amma yin addini ne, to kaga mutum kullum yana rike da addinin shi har zuwa mutuwar shi, kuma yana kokari ne ya ci gaba kullum ya ƙara kyautata alaƙar shi da riƙon shi da addini kenan. To da haka dai shawarar da annabi ya bada ka aure mai addini, sai ka samu kwanciyar hankali da natsuwa. Sannan kuma ba ana aibanta kyawu bane ko ana aibanta kuɗi ko matsayi, a'a, su in akwai su akwai addini to yayi kyau. Wannan sai ya an samu wato haske biyu, nuran ala nur, ga kyawun huska ko kyawun jiki kuma ga addini, ga kuɗi ga addini, ga matsayi ga addini. Wannan abu ne mai kyau. Ba an zargi masu kuɗi ko masu mulki ko masu kyau ba a ce ba a san su, a ana nuhin su zan suna da addini, ko ma wace iri ce mai addini ce, tana da komi take da shi, to zan akwai addini. Ga kyan hali kenan, ga kuma kyawun sura, ko ga kuɗi ga mulki, to wannan zai zamo abu mai kyau kenan. Amma ka zaɓi kawai ɓangaren na wa'ancan baka ɗauki addini ba, to nan ne matsala take. Sannan ko da ba ta da wa'ancan abubuwa, middin tana da addini to ta zama kammalalla kenan. In dai ga addini, ko ba kuɗi ko ba kyawu ko ba matsayi, to wannan ta zama kammalalla. Ita ce mace ta gari wadda ta dace mutum ya aura, wadda zai samu kwanciyar hankali da nutsuwa a tare da ita. To shi yasa dai muna magana akan bangaren tarbiyya. Kaga idan ba ta da addini ba za ta tarbiyyantar da yara ba da kamata. To mace tana da kima da daraja a cikin al'umma, kasancewar ta wato ita ce mai ba da tarbiyya. Kusan mata suna da kaso 70 cikin 100 na tarbiyya kamin a zo ga uwaye maza, wanda bai wuce kaso 30 cikin 100 da suke ba da gudunmawa a kai ba. Kasancewar uwa tana tare da yara a kowane lokaci, ko da yaushe tana tare da yara, sabanin uba kenan da baya zama, ko ya ta yi sana'a ko aiki ko wani abu daban, ya yi doguwar ta ya baya kusa, kaga akwai matsala.
to shi yasa sai yake cewa wannan. To sai ce wato tana yiwa wannan dalilin shi yasa har annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi wato ya fifita uwa mace akan uba wajen haƙi da kyautatawa da biyayya. A wani hadisi da wani wato sahabi zo tambaya annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi cewa wahi cancanta in kyautata mishi a cikin mutane na ko wanda suke da haƙi a kaina, sai annabi ya ce mishi mamarka ta haƙi a kanka, sai ce sai wa kuma bayanta, sai annabi ya ce sai mamarka, ya sake cewa sai wa kuma ya ce sai mamarka, sai da aka yi so uku annabi na ce mishi mamarka mamarka, sai ga na hudu da ce to sai wa kuma, sai annabi ce sannan sai babanka. Kenan yanzu a cikin uwaye uwa ta haƙi mai girma da wato kaso mai yawa a kan uba a bangaren tarbiyya, a bangaren kyautatawa da kuma haƙi da kuma wato biyayya. Ba an ce uba bai da haƙi ba, amma ana magana wanda ya yi haƙi to uwa ta yi haƙi, wannan kuma annabi ne gai shi ya ba ta haƙin wato a shari'ance cewa ita ta cancanta a kyautata mata, a ba ta haƙi mai girma bisa ga uba, saboda wasu abubuwa da wato za a gani ko a ɗabi'ance an ga cewa uwa ta shan wahala kamin uba irin wannan. Kaga uwa take ɗaukar ciki, take reno, take shayarwa, take yayewa da wahala da tarbiyya da waye-waye, kaga ko a wannan ma za ta samu wannan kenan. To shi yasa ce tana yiwuwa wato wannan shine dalilin da yasa wato hatta annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya fifita uwa akan uba wato a wajen haƙƙi da kyautatawa da yin biyayya, sai nuna cewa uwa tana da haƙƙi mai girma kamin uba kenan. To wannan shine. Sannan sai yake cewa ya ke uwa mace ko ya ku uwaye mata, ke yi ƙoƙari ko ku yi ƙoƙari sosai wajen tarbiyyantar da ɗiyanku. Wato ku sani wannan kamar wani irin aiki mai girman gaske, wato wani irin aiki mai girman falala kuke gabatarwa, wato kuke gabatarwa kenan, wato wanda zai kusantar da ku ga Allah maɗaukakin sarki. Ku sani ya ku uwaye mata, ladabinku da biyayyarku ga mijinku wato kuma da wato da hankurinku wajen tarbiyyantar da ɗiyanku wata hanya ce da za ta kai ku ga aljanna ubangijinku kenan, kuma mahaliccinku wanda shine ya yi muku umarni da yin hakan, ba wai mijinku ba. Kenan wannan shine abin da ya kamata kowace mace ta sani, wato zama aure da take da biyayyar take mijinta, da haƙuri da take da tarbiyya da abubuwan da duk take gabatarwa, to ta sani ibada take a gidan mijinta. Tun lokacin da za a nemi auren yarinya, auro ta a kawo ta cikin gida, a kawo ta a aje ta a ce sai ta nemi izinin mijinta da abin da za ta yi, sannan shi yake gaba gare ta, shi yake kula da ita, shi yake wato ba ta umarni, ta ji shi, ta saurare shi, ta yi biyayya gare shi. Duk wannan abin da take ibada take yi. Don haka shi yasa sai kira zuwa ga uwaye mata cewa ya ku uwaye mata ku sani wato biyayyar da kuke yi ma miji, da kuma wato haƙuri da kuke, da kuma ladabi da kuke a gidan mijinku, da tarbiyyar ɗiyanku da kuke yi, wato wata hanya ce da za ta kai ku ga aljanna ubangijinku, wanda shine mahaliccinku, kuma Allah shine wanda ya muku umarni da yin hakan, ba wai mijinku ba miji bane yace a zo ke ce zake kaza zake kaza, a shi ma wato umarni ne daga Allah. Da haka duk abin da mace za ta gudanar a gidan mijinta ta sa a ranta cewa ibada take yi, neman aljanna take yi, neman da Allah take yi, ba wai dan mijin take ba, kuma ba shi take ma ba, Allah ya sa ta akan wannan. Da haka duk haƙoƙin da aka ce ta ba mijinta ko ta ba iyalinta, to abu ne wanda Allah ya umarni da shi, ba wai mijin bane, shi ma yana da haƙoƙin da Allah ya ɗora mishi. Aka ce auro ta, ya biya sadaki, sannan ya ilmantar da ita, ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya mata tufafi, kula da lahiyarta, da wasu haƙoƙi da aka yi bayani wanda miji zai ma matar shi ma Allah ne umarce shi, ba wai macen ce ta ɗora mishi ba. A'a, don haka da haƙƙin maza da na mata duka ibada ake, kuma neman da Allah ake, babu wanda shi ne ɗora ma kai ne ko wani ɗora mishi, Allah ne ɗora ma wato halitta shi ta maza da mata ce ku koyi kaza, ku koyi kaza. Maza su nemo abinci su kawo, mata su kula da tarbiyya da kuma kula da gida da sauransu. To duk kowa ya kula da haƙƙin da aka ɗora mishi, kuma ya ɗoka ibada shi ke nemiyar da Allah akan wannan. Shi yasa sai kira zuwa ga uwaye mata, biyayya da kuke, da zama aure da kuke, da haƙuri da kuke yi,
da tarbiyyantar da iyalinku duka wannan ibada ce Allah ne umarce ku, wanda ta hanyar haka za ku samu aljanna ubangijinku wanda shine mahallicinku kuma shi ya muku